Assalamu alaikum masu rari, za ku saurari wannan waka wadda na shirya ma Nasiru boyan mallamawa, wadda ni Mudassir M da waka na rira. Sai nambar 09132562027 Danjaki. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike mai kyau boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke makiyayya, ɗaliban ɗiyar shaki zan yi mai tabarya. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke makiyayya, ɗaliban ɗiyar shaki zan yi mai tabarya. Dala ya ƙara tsare ni ga yan kiyayya, na ga masu cinke su ne suke tabanya. Shi ko shaki na ga alamunsa bai da kwanya, wanda duka girki zai dora yar tukunya. Tunda ni manomi ne dole za ni noma. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke yi makiyayya, ɗaliban ɗiyar jaki zan yi mai tabarya. Shi uban shi dan jaki ne yana a garka, haihuwa ta jakai an san ta tun a garka. Ni da ke zumunta ta kare babu shakka, rataron ni kan masu na wake tare ka. Na ga shi giyar jaka wai suna musanya. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke yi makiyayya, ɗaliban ɗiyar jaki zan yi mai tabarya. Wanda duka zagi na ubansa dan kucaka, koyo mallamawa na yi ka babu shakka. Shafi'e kanin boyi dole zan yabonka, don abin da boyi ya min jallaza ya baka. Koyo mallamawa an san ka baka karya. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke yi makiyayya, ɗaliban ɗiyar jaki zan yi mai tabarya. Koyo mallamawa zaki a gaisa giwa, wanda ya sake bawa yo kira shi wawa. Mai sani ka mulki na bincika shigawa, wanda ta sanyi watakila zai yi gwaiwa. Kuskuren kaɗan jaki kayi min kiyayya. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke yi makiyayya, ɗaliban ɗiyar jaki zan yi mai tabarya. Koyo mallamawa ka fito ka ba su duka, koyo in yana kwallo shi ka ba su yanka. Jahilan gaɗan jaki zane ba shi duka, shi muna wajen ana kan shi ba ya garka. Sai da ƙoƙari kullum sai rubuta karya. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke yi makiyayya, ɗaliban ɗiyar jaki zan yi mai tabarya. Kaga o'o tsohon kwano yana ta sauri, sai ya je wajen mama ya kama kuri. Shi muna wajen Allah sai yana itsari, wai azizina ma ya kai shi na tawari. Kun ga jahilin ɗan jakin da bai da kunya. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke yi makiyayya, ɗaliban ɗiyar jaki zan yi mai tabarya. Na yi bidiyo ni sannan ba zan bari ba, in kana iyawa ɗan jaki kuma kaiwa. Dukkanin ku ɗan jaki to da ku da rabba, wanda kaga zalunci ne yake ta kaba. Tun ga kana baba ne shi yake ta koya. Binchikasukai Nasiru boye nawa, kai bincike Nasiru boye mallamawa. Wai ashe mutum na gida ke yi makiyayya, ɗaliban ɗiyar jaki zan yi mai tabarya. In ka so da
jaki dole zane kan mai dorika na sojoji an kira su jarmai yanzu kan ashe mai ramu yake da kwarya binchikasukai nasiru koye nawa kayi bincike nasiru koye mallamawa wai ashe wutan da gida ke yi makiyayya kyalibin diyar jaki zanye mai taɓarya wanda zai yayo shuka dole za ya girba kokare kayo hairi karkayo da zamba tun daga na kusoshi ne suke da zoba yan akwai ogwagwa nomi ne gai da roba wanda ya daɗe ba wanka rabon shike ya binchikasukai nasiru koye nawa kayi bincike nasiru koye mallamawa wai ashe wutan da gida ke yi makiyayya kyalibin diyar jaki zanye mai taɓarya zana gaisa kaina yamdi na mallamawa waga hikimar waka jalla yayi baiwa yamdi yayi waƙoƙi duk suna rashawa ko ka zo ni dan jaki na wuce kawawa in akwai su gwada ni ba ni tinke kaiwa binchikasukai nasiru koye nawa